Kina so a sha dorenki? Kina so a tsotsi dorenki? Kina so a tsotsi dorenki na ce amma ba kya gyara? Ba kya gyara? Kin fi so ki bar shi ta guju yana fitar da gumi mai gishiri tsabar datti? Wannan ba halin ki bane, bai kuma kamace ki ba, ki bar guri yayi fari tas, wato ba gashi a gurin, ba ciyawa mai ƙaya da za ta dinga soke shi a lokacin da ya kai bakin shi gurin. A lokacin da ya kai bakin shi gurin, to don haka ki shafe shi tas, ki shafe shi tas, ki dilka da miski yajiya, ki dilka da miski. To don haka za ki samu abin da kike so. Ba zai yi ƙyanƙyamin ki ba, zai tsotse ki ta ko ina da ina, kamar yadda idan ya ɗauki harshensa ya kewaye bayan kunnenki da shi, za ki dinga jin wani irin daɗi. To haka zai ɗauki harshensa ya dinga ɗan lallasawa a hankali, ya dinga lasawa a hankali akan dorenki. Ya dinga lasawa a hankali akan dorenki, ke ma kuma a lokacin kina fitar da wani irin sauti. Kai ma kana so a sha boranka? Kana so ta yi sweet da boranka? Kana so a yi sweet da boranka, a yi sakalan boranka, amma kuma ka bar guri tugututu? Ka bar guri tugututu babu gyara? A'a, ba a san ka da haka ba gaye. Ba a san ka da haka ba, kai aski ka yi tas, kai aski ka yi fes guri kyan gani kyan shafawa, daɗin shafawa, luƙwi. To, amma ka bar guri duk ƙaya yana fitar da gumi? Yana fitar da gumi, wacce macen za ka miƙa a guri ta tsotsan maka? Wacce macen za ka miƙa a guri ta tsotsan maka? Wani namijin za ki miƙa wa dorenki? Duk ya cika da ciyayi ya sha miki, duk ya cika da ciyayi ya sha miki, amma abin zar sha'awa, zan gani da ido, zan taɓawa, zan shafawa, ya luƙwiƙwiye miki shi tas, ya shafe miki shi tas da harshensa, ke ma kuma ki tsotse burin nan tashi tas, ki tsotse ta tas, ki mata sweet, ga guri na ƙamshi, kin fiɗaɗe shi da miski, kin shafe miski, kin yi dalka da miski a cinyoyinki. Hajiya ta sidiki gaba ya so ma ki cire kanshi daga jikinki saboda tsabar shakar kamshinki da yake yi, saboda tsabar shakar kamshinki da yake yi, kuma kin sa shi cikin nishaɗi. Ko da yaushe hannunsa zai iya zamana akan dorenki, zai zamana akan dorenki ne, yana shafa shi, babu ƙaya babu ciyayi, babu gumi, babu babu tashi sai tsagwaron ƙamshi, sai tsagwaron daɗi, sai tsagwaron ruwa. Ke kanki idan kika zo kina tsarki, ruwa na tafiya shu, sabar daɗi, ba wai ruwa na linkin a gurin ba, ba wai ruwa na linkin ba, kuma baki sai ki sami shawar ki ɗan tsintsame ba. A gyara, a jiyar da juna daɗi, a zubar da galan ba komai, a more juna, a more juna.